Barkanku, wannan bidiyon yana magana ne akan mutuwa, amma wannan ba zai sa maka damuwa ba. Kaga yanzu na zo maƙabarta mai girma sosai wacce ta fi kowace girma a yammacin Amurka. Can daga can nesa sai nake jiyo kiɗa na tashi har na tambayi kaina me ke faruwa? Ai kam sai na ga ashe casu ne ake yi a cikin maƙabartar. Mutanen Furo ashe su ba sa bikin mutuwa a cikin baƙin ciki, suna yi ne a cikin murna, da masoya, da kayan kiɗa, haka ma da giya. In tuna muku nan fa maƙabarta ce, abin ya ban mamaki sosai. Gaba ɗaya rayuwata na ta mutuwa abin kuka ce. Amma wannan maƙabartar ta sa ni tunani, idan na mutu, haka zai iya zama ma'anar sai wata rana. Wannan shi ne minti ɗaya, sai mun haɗu gobe.